Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a kamar yadda kuke kallo, wannan dai kayan ayyuka ne, wato ainihi na yin ƙafo wanda muke son za mu yi muku bayani a kansa insha Allahu. Ƙafo dai kamar yadda kuka sani a musulunci abu ne wanda ya zo a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun fil azal har izuwa ga sahabbansa har izuwa ga remu a zuwa yau tun kuma iyaye da kakanni. Kamar yadda kuka sani da akan yi ƙafon ne da ainihin wato ƙafo na dabba yadda za a maƙala a jikin mutum ana zuƙa har ya kame jikin mutum ɗin a ja jini domin samun lafiya dangane da wani ciwo da yake damun mutum. To kamar yadda kuke kallo a yau Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu zamanin da yanzu an daina ko in ce ana son a sauya yin amfani asalin da wancan shi ƙafo ɗin na gargajiya. Wannan ƙafo ne da aka ƙirƙiro shi na zamani wanda yake da fa'ida, yake da amfani, yake da sauƙin aiki wanda kuma ba a samun wani matsala a dangane da shi kamar yadda wancan na daɗin ma ba a samun matsala. To amma yanzu wannan an kawo wani hanya ne na sauƙaƙawa cikin ikon Allah subhanahu wata'ala. To kamar dai yadda kuke kallo, wannan shine tsarin da yadda asalin ƙafo ɗin yake. Akwai ƙarami, akwai babba, akwai tsaka-tsakiya, haka nan dai za su kai guda 4 ko 5 wanda kuma duka waɗannan abubuwa ne wanda ake yin ƙafo ɗin da su domin jan jini a jikin mutum dangane da wani ciwo wanda yake damunsa. Akan yi ƙafo akan abubuwa da dama. Akan yi ƙafo akan abin da ya shafi ciwar wata, kama daga ciwon basir, asalin ciwon jiki, ciwon sanyi, typhoid, malaria, wajen abin da ya shafi matsala ko na karaya wanda ya tara jini ko buguwa ko wani matsala dai na kasala da dai matsaloli da yawa, hatta abin da ya shafi matsalan jinnu da sihiri da sauransu duka akan yi ƙafo ɗin cikin ikon Allah subhanahu wata'ala kuma mutum yakan samu lafiya musamman idan an bi ƙa'idojin da ya kamata a bi da kuma ranaku da lokatayya da ya kamata a ce an yi wa mutum ƙafo ɗin. Kamar yadda dai kuke kallo, wannan shine tsarin asalin yadda ƙafon yake. Maimakon ja da za a saka wato ainihin baki ana jan iska har ya kama, a yanzu wannan roba da kuke kallo mai kaman pompi ana matsawa ana ja da shi ne za a dinga asalin jan iskan cikin sauƙi ba tare da shan wahala ko ɓata ainihin lokaci ba. Da izinin Allah subhanahu wata'ala sai ya ainihin tara iska ɗin. Allah subhanahu wata'ala ya ba da sauƙi kamar dai yadda kuke kallo a cikin wannan bidiyo. To wannan dai muna kawo muku su ne wato ainihin a taƙaice, saboda nan gaba insha Allahu za mu zo mu kawo muku bidiyo wanda yake ɗauke da dukkanin wani fasali da tsare-tsare insha Allahu subhanahu wata'ala. Kamar dai yadda na faɗa, akan yi ƙafo akan ciwar wata da yawa kuma da izinin Allah subhanahu wata'ala akan samu lafiya. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai magani a cikinsa. Zuwa wani lokaci insha Allahu za mu kawo muku bidiyo wanda yake ɗauke da asalin yadda ake yin ƙafon gabaki ɗaya practically ku kalle shi insha Allahu. Don haka abin da dai za mu ce muku shine ku yi subscribing na asalin wannan channel namu na Al-Mustapha TV, sannan kuma ku latsa ƙararrawa domin samun dukkanin aikace-aikacen mu na nan gaba insha Allahu. Za ku iya neman mu a wannan namba 081 63 63 36 71 ko kuma 080 22 80 89 91. Daga nan gaba za mu zo kuma mu ba ku ainihin abinan adireshin mu na asalin wato Facebook da kuma WhatsApp wanda za mu dinga sambaɗo muku shirye-shiryen mu da program namu insha Allahu. Ku yi subscribing, ku latsa ƙararrawa don ku kasance tare da mu a kowane lokaci insha Allahu. Dukkanin wani bayani da abubuwan da ake buƙata na abin da ya shafi Islamic medicine za ku iya tuntuɓar mu a ko'ina kuke da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.